Ka san wani yaro wai shi Buba? Buba? Tambaye shi. Ka san shi? Mun kama layin nan haka kama can haka kan miƙe layin da ya ƙara miƙe ya kuna nan da gidan su Buba. Ƙara tambaye shi. Ba za ka yi bayani ba. Ka san shi? Daidai mangwaron nan da gidan su Buba. Mangwaron guda biyu. Daidai wannan kaga mangwaron ya ɗan. An mun da ku an man ku. Wa ya ce da ku ba ku ba? Ina ku da dama. Kai ne Buba? Ni babansa ne. To fito mana da shi kawai. Rabona da shi yau kwana 7 kenan. Bari mu bar maka sako idan ya zo sai ya gani da idansa. To rake dai. Sarari. Allah ya taimake ka. A yi masa kaciya. Oh, Ustaz! Ya zaka ki ringa kira na Ustaz? Suna na Sarari ƙara gudun doki. Turar uwa zauna da ke kan dole. Kada ka sanya. Wannan kirarin ma da kai ya sa ma dole a dan bar masa shaida. Ku yi masa balle-balle a duwawu.